To jama'ar annabi, to dai kun gani yadda wannan hawainiyar da aka kawo ofis na Murmuru aka yi safi wanda an zo an aje, to mutane sun ba da shawara mu dauka wannan hawainiyar da fankan duka a cire shi, domin a cire shi a je a kona shi, saboda wannan abin ba zai kari ma ya yi amfani da fankan aka ce. Yauwa gashi nan dai kuna gani yadda ake sauka da fankan. Abinda kuke gani dan baki akan fankan nan shine hawainiya mara kai wanda aka kawo aka sa a ofis na Murmuru. Kun gan shi ba? Kun ga ana fita da shi? Yauwa gashi nan ana fita da shi, ga Murmuru a baya da fetur a hannun shi, ana so a kona shi. Yauwa ya gaji ya aje, to gashi nan zai dauka. Yauwa yana mai magana akan ya masar can zuwa haka gaba kadan tukunna a kona shi. To jama'a dai ku duba ku gani, ku mana sharin ya abinda aka yi. wannan shawaran jama'a 10 da aka bayar 'yan komen, wannan abin shi ya fi ko, tunda an kawo an sa a jikin abin hawainiya mara kai. Sai ga to duk ariyan da muke gurin nan gabaki daya, kun ga ariyan da muke rayuwarmu, ba wani abin da hawainiya zai zo yayi a wannan ariyan in ba mutum ne zai kawo shi ba. Gashi nan yauwa ana zuba fetur, gashi nan Murmuru ya zuba fetur, an zuba fetur. Yauwa wannan inda ya zubar za a kunna ne ya je ya same shi. To jama'a dai kar ku gaji, gashi yauwa kun ga fankan ba, lafiyan shi lau, fanka ne mai rike caji, fanka ne wannan mai rike caji. To dai gashi nan yauwa har an sa wuta, kun ga fankan an sa wuta, a hankali wutan zai tashi. kun gani kun ga wa hawainiyar akan ta ko. Yauwa ubangiji jama'a ku taya mu. Yauwa kun ga yadda ya kama shi, wuta ya kama fankan nan, yanzu komai zai wargaje. Jama'a yadda kuka kalla wannan bidiyo, mene ya kamata ku cewa wanda ya yi wannan abin? Ubangiji wanda ya yi wannan abin, ya Allah ya Allah ya Allah, koma me niyyarsa ya koma a kan shi. Ya Allah ya Allah ya Ubangiji, koma me niyyarsa, in sharri ne ko kairi ne, ba ma so abu da tare da hawainiya. Ya Ubangiji ka meru a kansa. Jama'a kuna gani dai da ake kona fankan da hawainiyar. Gashi nan dai ana ta kona shi, kun gani yauwa gashi nan ana konawa. Fanka gashi nan ta rumus ta fada, fanka gashi nan ta yi rumus ta konu. Yauwa da Allah jama'a kar ku manta ku taya mu da addu'a, duk wanda wannan yayi wannan abin, ya Ubangiji ko mai niyyarsa Ubangiji ya mero a kansa, don darajar Qur'ani da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, masu cewa a komen me yasa fankan ba a ba wa mutane ba, to kar ku ce me yasa ba a ba wa mutane ba. Wanda yayi abu yazo ya sa akan fanka, kun san hawainiya ita da kanta ma me tukunna aka yi safi, aka cire kai, aka zo aka jefar. To me amfanin wannan fankan nan? Niyyar su ka yi amfani da shi, fankan nan abin da suka yi niyya, an kai amfani abin ya same ka. To don haka ne muka kona fankan. Yawa mun gode jama'a mabiyanmu, da Allah a yi sharin baki mai albarka. Allah ya sani wannan wanda ya yi wannan abun, ya Ubangiji ya Allah.